Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau wannan bidiyon zan yi ne a wanda za su tura abu ta UID da Bitget da Bybit da Binance. Duka zan fara daga Bitget. Kada wanda kuma a zo a bidiyo mutum ya dinga tambaya kuma akan abin da aka yi bidiyo a kai. Irin abin ba ku san ba daɗi wallahi. An yi bidiyo a mutum ya yi bidiyo ya tura a group ya yi magana ya yi dalla kuma a zo ana ƙara tambayan shi akan wannan abin da ya yi. Sai sa wasu ko sun yi magana wasu ko a private bana ba su amsa. Indai na san na tura abu a group kuma kana cikin group ɗin da ka yi tambaya ko zan ce ka je ka duba group shikenan magana ya ƙare. In ba gani ba kuma shikenan kamar tambaya wani ya ma bayani. Abin ba daɗi wallahi sai ka gama shan wahala ka yi kaza kuma sai a dawo a ce ma wai ya kaza yake. Abin ba daɗi. Kawai yanzu yanda mutum zai yi ya tura abu ta UID shine abu na farko mutum ya shiga asset ɗin shi gashi nan a nan. Idan mutum ya shiga asset abin da yake da shi kenan. Idan yana cikin dole sai ya kasance a cikin Founding Wallet a cikin Bybit kenan. Mutum zai shiga. Idan mutum ya shiga in ba a Founding yake yana shiga zai ga abubuwan da yake da shi. Misali a cikin Founding ɗin nan kana da Founding Wallet kana da abu za ka ga farashin shi a nan da komai da komai. Kawai abin da za ka yi in baya cikin Founding kenan. In baya cikin Founding sai mutum ya shigo nan. Kana shiga asset ɗin ka ga abin da kake da shi. In bai cikin Founding sai ka shiga transfer. Kana shiga transfer ga nan a Founding mafi yawa za ka gan shi a trade ne. Misali bari mu maida shi USDT. In baya Founding za ka gan shi a trade ne. Trade ɗin shine a sama ko sai mutum ya dawo da shi Founding nan wajen shikenan magana ya ƙare. Ka dawo da shi Founding shikenan an gama. Sai ka danna max full abin da za ka yi sai ka danna confirm. Shikenan zai dawo Founding. Sai ka zaɓa kamar dai na zaɓa ton a nan wajen za ka zaɓa duk abin da za ka yi abin da shi ne. To kawai abin da mutum zai yi idan zai tura ya dawo baya kawai shiga Founding ɗin. Kana shiga Founding ɗin sai ka shiga withdraw. Kana shiga withdraw a nan wajen babu ko da sai ka zaɓi asset ɗin da za ka tura. Kai searching ɗin shi misali ton. Ka rubuta ton ko kati ɗin ko ma dai makamancin haka. In ka rubuta ton sai ka danna sunan shi abin da za ka yi withdraw kenan. To in a Bybit ne a nan kawai za ka shiga internal. Ga internal nan a sama. In ta UID ne kenan za ka shiga internal. Kawai ka sa ga UID a nan gefen ka danna UID ɗin nan. Ga email ga mobile ga UID ka danna UID sai ka tura shi. Sai ka sa UID ka sa amount ɗin da za ka tura a nan wajen. In a Founding yake kun ga nan Founding ne sai ka tura. Shikenan sai ka shiga withdraw sai ka tura wanda za ka tura mai. To sai cikin Bitget. Bari mu shiga Bitget. Idan mutum ya shigo cikin Bitget ya buɗe. In za ka tura mutum abu ta UID cikin Bitget shi ma ba wani abu bane mai wahala. Kawai mutum zai shiga asset ne shi ma again. In ka shiga cikin asset misali shi kuma dole sai ya kasance abu yana cikin spot. Idan za ka tura sai ya zama yana cikin spot ɗin nan. Amma shi mafi yawan abun an turo a spot ɗin nan ma za ka gan shi ba sai ya baka wahala ba. Kawai in za ka yi withdraw in babu abun da za ka tura a nan sai ka shiga withdraw. Kana shiga withdraw sai ka rubuta abin da za ka tura. Misali sai ka rubuta not. Sai ka rubuta not coin. Sai ka shiga internal ga internal nan a ƙasa ga on chain withdrawal ga internal kawai ka danna shi. Ga UID a ƙarshen nan. Shikenan ka sa UID ga UID nan. Ka sa UID ɗinka ka sa amount ɗin da za ka tura kawai ka tura. Shikenan ka sa abin da za ka tura a nan ko complete ne ko all ko wani abu. Iya dai adadin da za ka tura wa mutum. Ga dai all nan. Shikenan bari mu koma cikin Binance. Kada ya manta dole sai in an turo wa mutum mafi yawa ma a spot yake. Idan yana spot ɗin nan kawai shikenan za ka tura wanda za ka tura mai ba matsala in sha Allah. Sannan idan mutum zai yi converting ne wannan daga baya za a yi wannan bidiyon. Sai Binance. Saboda su uku mun fi amfani da su gaskiya. Idan mutum ya shigo Binance haka shi ma zai shiga abin nan. Ya shiga wallet. Ga wallet na ƙasa. Wani nashi zai ga portfolio ne.
wani wallet, wani portfolio. Kawai abin da zai faru, mutum sai ya shiga, bayan mutum ya shiga portfolio sai ya zaɓa token ɗin da zai tura a nan wajen, ko Notcoin ko kati ɗin nan. To sai mutum, ko kuma mutum ya shiga withdraw kawai ya searching. Yana shiga withdraw sai ya shiga withdraw ɗin nan na sama. In ma wucewa da shi normal ne, yawwa Notcoin. Sai mutum ya zaɓa abin da zai tura, ko Notcoin ko kati ɗin. Misali bari mu yi misali da kati ɗin, Notcoin, ko kuma mu yi searching mu rubuta docs. Duk da yana da shi a can, bari mu yi searching dai inda za a fi ganewa. Sai mutum ya rubuta docs. Misali abin da zai tura a nan wajen option ga send, ga view email, phone ID, ga send view email, ga phone, ga ID na ƙasan nan kenan. Shi za a shiga. Ana shiga a nan wajen za a sa ID card ɗin, za a sa abin da za a tura. Shi kenan, ba sai a rubuta wani optional wani waye wani not ba. Kawai mutum zai shiga send. Ana shiga send shi kenan, magana ya ƙare, zai tafi. Shi ne kawai, ba wani abu bane mai wahala in sha Allah. Allah ya taimake mu.